Gazalimi ko wani sabon mawaƙi ne wanda ya fara tashe tun daga shekarar 2018 har zuwa kayan da 2023. Muna fatan zai ci gaba da ta gaba da 2025. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku da zuwa tashar Star Hausa TV. Tashar fi shahara a arewacin Najeriya da ma faɗin duniya baki ɗaya don yana farkon shigo ga wannan cin intanet albarka. Muna ne roƙon ka da ka taimaka ka danna mana subscribe insha Allah ki da kuma kuranta yadda kamar ka riga samun sababbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Idan kuma ka riga ka shigo wannan cin ɗin ta mai albarka. Muna ne roƙon ka da ka taimaka ka danna mana sha like da kuma kuranta yadda kamar ka riga samun sababbin bidiyo mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Idan wannan mawaƙi ba boyayye ba ne sananne wannan wajen kawo muku waƙoƙi Hausa nanaye yadda yake muku waƙoƙin Hausa nanaye yake su haɗa da gala a cikin rasa. Kamar yadda muka saka muku farkon waka a cikin wannan channel ta mai albarka muna mai roƙon ku da idan kun taimaka kun bibiye mu a ƙarshen wannan bidiyon na mai albarka za mu saka muku wannan daddaɗin waka. Sai da abin da muke zai tunatar da kai idan har ka shiga wannan channel ta mai albarka har yau har gobe muna mai roƙon ka da ka taimaka ka danna mai subscribing sha like da kuma comment ta yadda kai ma ka da samun sababbin bidiyoyi mai ingantattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Idan kuma ka riga ka shigo wannan channel ta mai albarka abin da muke iya tunatar da kai har yau har gobe za ka danna wani sha like da kuma comment yadda ke ma ka ci gaba da samun ingantattun bidiyon masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Ita dai Wise ta Hausa TV ta ƙware wajen kawo muku labarai ingantattu ba tare da hawa ko sasan zuciya a ciki ba. Kai dai abin da muke da iya tunatar da ke idan yau na farkon shigo ka wannan channel ta mai albarka muna mai roƙon ka da ka taimaka ka danna mana subscribe sha like da kuma comment. Ta yadda kai ma ka daga samun sababbin bidiyo mai ingantattun masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Idan kuma ka riga ka shigo wannan channel ta mai albarka muna mai roƙon ka da ka taimaka ka danna mana sha like da kuma comment ta yadda kai ma ka daga samun sababbin bidiyo mai ingantattun masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Sai dai wannan mawaƙi kun gani tare da jaruma mai numfashi ta yadda kai ma in ka ganta ka san yarinya fitacciya ce in dai kun bibiyi channel ɗin Gazalimi ko TV ko kuma ka biyo Wise ta Hausa TV haka samu wannan daddaɗin waka kai da abin da muke da iya tunatar da ka haihu har gobe idan yana farkon shigo ko wannan sa'in ta mai albarka subscribing sha like da kuma kuma mun gode.